بسم الله الرحمن الرحيم خطبر جمعة ميتاكم واجب دالبي دمالمي غودياتا تبتا غا الله أبنجدين تالكي وانده أجكل التابين سمي جرمائي كيشيوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير معنى الله مدعوك كنسركي أنا أدعوك كوات أند سكي إيماني أجكيونك دوات أند أكباسو إلم يزواغ مسعي ما سجرما للي الله ينا تني دا أبو بوان دا أكوكي أي كتاوا إن أشي دا وباب عبن بوتاوا دا قسكيا سي الله شيكا دايبا شي دا أبو كنتاريا مي إلمي دا حكما إن أشي دا تيواشو قبن مكما النبي محمد باوان الله ني كما منزنسا annabin da baya rubutu bare karatu annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam ya Allah kai masa salati da tsira da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka a yanzu haka muna daidai lokacin wato gab da fara sabuwar shekara na karatu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan shekara ta zamo shekara ne na kokari da jajircewa shekara ce ta samun nasara ga ƴaƴanmu baki da babu shakka addinin musulunci ya baiwa ilimi babban muhimmanci da kuma kiyayewa ilimi shine rayuwar zukata hasken idanu da ilimi ne mai ake isa zuwa ga manyan manyan matsayi na zababbun mutane da kuma wato manyan daraja a duniya da lahira da ilimi ne ake sada zumunci ake sanin halal da haram Allah subhanahu wataala yana girmama wasu mutane ya kuma sanya su su zamo shugabanni jagorori da ilimi wanda za a rinka koyi da abubuwan da suke yi a kuma rinka aikata abubuwan da suke aikatawa Allah madaukakin sarki yana cewa قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون معنى شن ودند بس سني با لاس تبين دي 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 ودند سك سني بابو شكا الدين المسلم يا بايو عدي يا بايو علمي مهمان چي قولي تنبركو إذا ملو رد آيوين دسك پار سوكا اچكين القرآن مي جرما الله مدوك كنسل كينا چيو عن نبي صلى الله عليه وسلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالكلم علم الإنسان ما لم يعلم معنى يا رسول الله كي كراتو دسونو أبنجن كوان دي أهل الجهل التوغة بات يا أهل الشدان أدم دقاواتو نسوكا جني سنان كي كراتو أبنجن كشيني ما في جرما دا كرمشي شيني يسنر دا واتو إلمي تهنير الكلمي ya kuma sanar da dan adam abin da bai sani ba farkon abin da ya sauka a wahayi shine bayar da umarni da ayi karatu domin karatu shine babu wato kofa na isa zuwa ga ilimi da shine ake samun wato ishara mai girma kuma ayoyin sun nuni zuwa ga alƙalami wanda da shine ake rubuta ilimi a kuma da gadar da shi ga waɗanda su zo baya wannan na nuna muhimmanci da falala na ilimi da masu neman sa ilimi na da babban matsayi haka ma masu ilimi suna da matsayi mai girma ba domin malamai da ilimi ba da mutane sun bace ilimi shine haske wanda mai shi yake gane al'amura da haƙiƙaninsu malamai a cikin al'umma tamkar taurari ne a sauraron samaniya Allah madaukakin sarki yana cewa afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma إنما يتذكر أولي الألباب معنى شن واند يسان أبو بواند أكا سوكر مكا دقا أبنجدن كشو أمس أين قسكيا جي دي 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 واند يكا مكاهو هذا ماما سحان كليني سكي وعستوا أنا علامة أوكا كنسل كي كما ياكا سمتانين جدا بيو أكوي مالمي أكوي مكاهو يسان يلمي يزمو شيني كيشي أنا مكانتا dan haka mutum wato gani da ake magana anan gani ne na ilimi da sani ba wai gani na idanu ba domin Allah ya bayyana mana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur ma'ana dama ai can idanuwa wadanda ake gani da su ba su ne suke makancewa ba
masu makan cewa na hakika sune zukata wadanda suke cikin kiraza babu shakka alqur'ani mai girma ya daukaka darajar ilimi a wani rima ya kira shi da suna sultan ma'ana sarki ko jagora Allah yana cewa alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura makatan inda llahi wa inda alladhina amanu ma'ana lalle wadanda suke yin jayayya cikin ayoyin Allah madaukakin sarki ba tare da wani hujja ko dalili da yazo musu ba lalle abinda suke yi laifin sa ya girma a gurin Allah da wurin wadanda suka yi imani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna daraja da ilimi da kuma wato masu neman sa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya bi hanyar neman ilimi to Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi akan hanya daga cikin hanyoyin aljanna lalle mala'iku suna shimfida fuka-fukansu domin amincewa da yarda da abinda mai neman ilimi yake yi lalle malami kam abin da ke sama da ƙasa da kuma har kifaye a cikin ruwa suna nema masa gafara falalan malami akan mai bauta kaman falalan dare ne dan wato wata ne dan daren kwana 14 akan sauran taurari lalle malamai magada annabawa ne su kuma annabawa ba su gadar da dinari da dirhami ba sun dai gadar da ilimi ne dan haka duk wanda ya samu wani abu ya riko da ilimi to yayi riko da babban rabo arwaito hadisi daga sayyidina Abu Dharr Allah ya kara yarda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini ya Abu Dharr akan kawai gari kasko aya daya daga cikin alittafin Allah ya fi maka alheri kai salla raka'a dubu haka kawai gari ka koyi wani babi na ilimi daga cikin ilmomi shin an yi aiki da shi ko ba ai ba ya fi maka kai salla raka'a dubu Imam Ali Allah ya kara yarda da shi yana cewa lalle al-ilmi yafi amku dukiya al-hayri ilmi a kowane lokaci yana baka kariya ne shi ko dukiya ita ko dukiya kai ne kake bata kariya haka ilmi shine a kowane lokaci ke jagoranci a rayuwa dukiya ko jagorancin ta ake yi ilmi a kowane lokaci dukiya idan ana ci to yana raguwa ne shi ko ilimi duk sanda ake bayar da shi ƙara haɓaka yake yi da yawa dan haka akwai ɗabi'u masu girma da suka kamata wanda yake neman ilimi da ma malami su sufanti da su muhimmin waɗannan ɗabi'u akwai yi don Allah ya zama wajibi ga ɗalibin ilimi da malami su rinƙa neman ilimin su da kuma bayar da ilimin saboda Allah maɗaukakin sarki su nisanci yin riya ko ji da jiyarwa babu shakka ilimi na da wani wato sha'awa na ɓoye idan har ta shiga cikin zuciyar bawa sai ka ga ya koma yana son bayyana da son shuhura da neman ganin cewa an gabatar da shi akan komai wannan zai yi tasiri a cikin rayuwarsa ta yau da kullum ya zama yana ma mutane girman kai to lallai annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi akan irin waɗannan munanan ɗabi'u annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya nemi ilimi saboda ya ga yayi wa wato wawaye gaddama ko yayi ma malamai alfahari to ba ko kuma ya juyo da hankalin mutane zuwa gare shi to kuwa dan wuta ne haka kuma ya zama wajibi ma dimi da dalibi su koyi tawalu'u da kaskantar da kai imam malik wato ya rubuta zuwa ga rashid halifa rashid yana cewa da shi idan har ka san wani ilimi to a kamata wannan ilimin a ya tabbata gadar maka da nutsuwa da kuma wato hakuri ya gadar maka da sau da yin shiru a cikin al'amura da rashin yin girman kai haka sayyidina Umar Allah ya kara yarda da shi yana cewa ku koyi ilimi sannan kuma ku koyi zamowa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali babu shakka ilimi ba zai taba haduwa tare da girman kai ba kuma ba zai taba ba a ba da shi ga mutumin da yake saban Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana haka ana ba da ilimi ne ga mutumin da ya ji tsoron Allah ya sanya Allah a gaba Allah madaukakin sarki yana cewa wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim ma'ana ku ji tsoron Allah sai Allah ya ba ku ilimi ya sanar da ku
lallai Allah masani ne akan komai dama ana cewa duk mutumin da ya aiki da abin da ya sani sai Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi abin da bai sani ba dan haka aiki sharadi ne na tabbatuwa azamuwa malami na Allah saboda samun ilimi wanda yake zuwa daga Allah Allah madaukakin sarki yana girmama bayansa dalilin haka ne ma idan muka lura zamu gani a cikin suratul kahf yana cewa fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma ma'ana da yazo wurin kogin nan sai annabi Musa kenan sai ya samu wani bawa daga cikin bayanmu da muka ba sa rahama daga gurinmu muka kuma sanar da shi ilimi mu daga gurinmu wato ilmin ladunni akama Allah madaukakin sarki yake cewa fa fahamna ha sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma ma'ana mun fahimtar da annabi sulaimana haqiqanin wannan al'amari kuma kowanne daga cikin su mun ba su shugabanci da ilimi Allah madaukakin sarki yana fadi akan haƙin sayyidina Yahya Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya وَحَنَانًا مِنْ لَدُنَّا وَذَكَاةً وَكَانَ تَقِيًّا معنى يا يحيى كاريك للتابين دا أكباك دا كارفي بابو شكا منباشي حكونشي دا جاغو رنشي تنينا كارمي كما مسان ياشي يزمو مي سوك انكي دا برو دا بواتو مي سوك انكي كما يزمو متنمي سوران الله مي زمو واكما سالك ككي Allah madaukakin sarki ta bakin mala'iku yana cewa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana ma'ana ya ubangiji mun ambaci tsorarkinka babu wani ilimi a tare da mu sai wanda ka sanar da mu akama a cikin sufofin da ya kamata malami da dalibi su sufanta da shi akwai yin ado da nutsuwa domin ilimi yana da wani abu wanda yake da girma da daraja da haiba da kwarjini kuma dukkan su alamu ne da suke nuna irin cewa an yi saboda Allah dole ne dalibin ilimi da malami su zauna a cikin tsafta su kuma rinka sanya turare su nisanci abubuwan da suke na lagawo ne marasa dadi babu shakka ana bayar da wannan ilimi ne ga mutane waɗanda suke masu tsarki babu shakka mutum ma da zai zo da tambaye ka ilimi to kaman mara lafiya ne wanda zai zo ya gabatar da ciwonsa da cutansa da kokensa ga likita to dan haka yana buƙatan a tausasa masa a rike hannunsa zuwa ga alheri arwaito daga Muawiyah ibn al-Hakam ya ce wata rana muna sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani mutumi yayi atishawa sai mutane wato da ya atishawa sai mutane suka ce yarhamukallah sai wanda yake cewa wanda ya ce yarhamukallah din sai ya ga mutane gaba daya sun waiwayo zuwa ida gare shi sun yi mashi kuri sai suka ce sai ya ce ina me yasa kuke kallo na haka dan haka sai suka yi tafa hannunsu alaman cewa lallai ya kamata yayi shiru sallah ake lokacin da aka gama sallah annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake shine iyaye na gaba daya fansa ne a gare shi ni wanda ban taba ganin malami kaman shi ko kafin shi ba sallallahu alaihi wa sallam sai bai hantare ni ba bai buge ni ba bai kuma zage ni ba kawai dai ya fadakar da ni ne akan abin da ya kamata dan haka ya kamata kuma ga dalibin ilimi ya zamo yana son ilimin kuma yana yin shi ba tare da kasala ba kada ya lalata lokaci mai amfani Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da ilimi ne ga wanda ya maida hankali hatina ake faɗi cewa idan ka baiwa ilimi dukanka to ilimin sai baka wani juz'i daga gare shi lokacin da Imam Shafi'i Allah ya ƙara yarda da shi aka tambaye shi yaya kake sha'awan ilimi sai yake cewa a duk sanda naji ilimi ina sha'awan ina ma a ce gaba ɗaya dukkan wato jikina kunni ne zai iya jin ni'imar da kunni na ya ji a lokacin da nake da ilimi da na ji daɗi dan haka ilimi ma ya wajabta girmama malamai da kuma girmama ɗaliban ilimi ɗin gaba ɗaya a ba su matsayinsu da suka dace Allah ya kai rahama ga Imam Ahmad Shauki da yake cewa ku miƙe saboda girmama malami ku kuma jinjina masa domin malami ya kusa ya zama manzo babu shakka
muna buƙatar samar da ilimi na duniya, ilimin da za mu gina rayuwa mai kyau, ilimi wanda zai taimaka mana wurmowa cikin wato sahu na farko a cikin rayuwar duniya. Kada mu zamo masu rakiya, masu amfani kawai da abubuwan da wasu suka fitar. Babu shakka da ilimi ne ake gina al'umma, da ilimi ne ake kaiwa zuwa ga nasara mai kyau, amma bin wato baya abubuwa ne waɗanda suke ba daidai ba. Bin wasu akan abubuwan da suka yi kawai ya zama na mu 'yan rakiya ne, to lallai ba haka ne addininmu ya tsaye da mu ba. Dole ne mu dawo mu sake nazari, mu gabatar da ilimi da bincike, mu zamo mun jagoranci a cikin al'amuran da suka shafi ilimin duniya, ta yadda za mu gina duniya kamar yadda magabatanmu suka gina, mu kuma aikata irin abin da suka aikata. Babu shakka ɗalibin ilimi dole ne ya sifanta kuma da kyawawan ɗabi'u, ya zamo da su ne zai yi tasiri ga rayuwar al'umma ta zamantakewa. Kuma duk lokacin da al'umma ta zamo ta sanya ilimi da kuma kyawawan ɗabi'a a gaba, to babu shakka za ta isa zuwa ga tudun na tsira, za ta kai zuwa ga ɗaukaka da daraja. Da haka ilimi da kyawawan ɗabi'u abubuwa ne masu girma da suke kaiwa zuwa ga kyakkyawar rayuwa da kuma haɓakan tattalin arziki. Wannan kenan, ina nema wa kaina gafara Allah da ku baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni, shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Yayan uwana musulmai, mu sani cewa lallai addinin musulunci ya girmama sha'anin ilimi da malamai da dukkan bambancin inda suke karatu. Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi magana akan ilimi, yana nufin cewa ilimin da zai amfani mutane a cikin rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira. Don haka ne ma Allah maɗaukakin sarki yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, ma'ana masu tsoron Allah a cikin bayansa su ne kawai malamai. Wannan aya ta zo ne a lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake bayani akan ilmomi na zamani da ilimin da suka shafi rayuwar duniya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun wa mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wa dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama innallaha azizun ghafur. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan abubuwan da suka shafi rayuwar duniya ne, da irin yadda ya kira zuwa ga akula da su. A ƙarshe ya nuna cewa lallai waɗanda suke tsoron Allah na gaskiya su ne waɗanda suka san halittan Allah da kyau ta hanyar ilimi, inda za su ganin ayoyin Allah ƙiri-ƙiri. Haka ma Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana a wata ayar cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ma'ana lalle Allah maɗaukakin sarki, akwai ayoyi da yawa a cikin halittunsa na sama da na ƙasa da sassaɓawan dare da rana, amma ga mutanen da suke da hankali su ne waɗanda suke ambaton Allah a lokacin da suke tsaye da lokacin da suke tsugune da kuma lokacin da suke kwance. Suna tunani a cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a sammai da ƙasai. Babu shakka abin da ake nufi da ilimi shine duk abin da zai kai zuwa ga amfanan mutane a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Kamar ilimin larabci da ilimin shari'a da ilimin likitanci da ilimin abin da ya shafi wato chemistry da ilimin fiziya da kimiyya da ilimin taurari da ilimin injiniya da kuma ilimin da ya shafi makamashi da sauran ilmomi da ake da su. Da haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wurin neman ilimi, ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Abinda ake nufi da ahlal dhikri ba kawai masana addini ba ne, ana nufin masana a kowane fanni na rayuwa. Da haka wannan umarni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da shi na neman ilimi mai amfani a dukkan fage,
naga kowanne ya nemi ilimi to babu shakka zai zama ya shiga cikin waɗannan ayoyin kaman ya amsa umarnin Allah madaukakin sarki na neman ilimi mai amfani da aka ya zama wajibi a wannan lokaci mu gyara kya fahimtar mu waɗanda suke masu muni a baya akan mawdu'in ilimi da wasu al'amura ma mu kuma gyara ainihin abubuwan da addinin musulunci yake bukata na haƙiƙa yadda za su yi daidai da ci gaban mu mu kuma yi aiki wurin yaɗa kyakkyawan nagartaccen karantarwa na addinin musulunci akan ilimi da ci gaba da ma dukkan fagage muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayansa waɗanda kowane lokaci aikinsu shine ba da kariya ga addini ya kuma sanar da mu abubuwan da muka jahilta ya tuna mana abubuwan da muka manta ya kuma sanya mu a kowane lokaci muna aikata daidai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu ya kuma ɗaukaka mu ya yi wa annabinsa salati da aminci shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.